A halin yanzu fa fada zazzafa ya kaure tsakanin kasar China da kuma kasar Japan. Kuma wannan fada kusan ya shafi kowa a duniya. Wanda ba su sani ba, an waye gari kasar Japan ta fara zubar da gurbataccen ruwa mai bala'in yawa a cikin ruwan teku. Wanda wannan ruwa zai kashe halittun da ke cikin ruwa na farko, sannan zai gurbata kogin kanshi, sannan kuma zai gurbata muhalli wanda zai iya shafa kowa a duniya baki daya. Kamar ta gani a saman hoton nan, kasar China da kasar Japan makota ne, ruwan ne kadai ya raba su. Kuma wannan gurbataccen ruwan da suke zubarwa ba kasar da zai fara shafa da ya wuce South Korea, China da kuma sauran makotansu. Su ko kasar Japan sun ce ba abin da zai hana su kwana da wannan gurbataccen ruwa a cikin teku. Mun sun dauki tsawon lokaci suna tara wannan gurbataccen ruwa, ba su so su zubar da shi, yanzu kuma su rasa yadda su yi, ba su da za su ajiye shi. Kuma bugu da ƙari, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba su izini da su kwana da wannan ruwa a cikin teku. Domin su ma idan suka ci gaba da ajiye shi zai iya gurɓata musu muhalli kuma ya iya kashe musu mutane. Manyan shugabanni na duniya da kuma kasashen duniya sun zo sun ce ba su da wannan zubar da gurɓataccen ruwa da ƙasar Japan take shirin yi ba. Sun ce wannan gurɓataccen ruwa zai shafi mutane kowa a duniya. Aka ce muku labari, ƙasar China ta haramta shigo da duk wani kayan abincin ruwa daga ƙasar Japan. Ba har yanzu duk wasu makotan Japan suna tafa man zanga-zanga akan ba su yarda da hakan ba. Taka ce muku labarin ta yadda za ku gane, kamar yanzu al misali mutum ne yake jin kashi. Kun sai idan ya kai wani martani ba iya rike shi. Dole sai an fitar da shi. To kasar Japan yanzu suke su fitar da wannan abin daga cikin su. Kuma dole idan aka fitar da shi kuma zai yi mutanen wajen wari. Bambancin kashi da wannan kawai, shi kashi yana iya zama taki. Shi kuma wannan kawai sai dai gurbata muhalli. Shin me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah sa mu dace.